Assalamu alaikum. Malama Audu. Kin muni lafiya? Kina lafiya? Wato dai ana da lafiya kuma. Menene da ya faru kin ce mana kina da lafiya? Majalisi akwai ni gidana to na kuma kasa gane waye ya kamata in kira wanda zai kawata mini ya ji ya tsuma ni in shiga cikin jazaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai yanzu za ta ga ki labar idan kina so majalisin ki ta kayatu. A taruwa a bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ki kira shehu yauri wato sagari kenan. Ta yi kasida in ta zo wuri dubu na mutane ne kina gani. Ta yi kasida wannan in ta zo za a sauke miki hadara ba sai an sauke miki wannan wuri saboda yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan za ta baki sawara shehu shagari yauri shehu shagari yawa shehu yauri ita ne ita ne tana kiranta ba ita ne tana kiranta gaya mishi akwai majalisi. Assalamu alaikum lafiya lau za ta zo wurin sakon da naka anjima a yansa Allah Allah ta taimake ka Allah ta taimake ka za ta zo ya ta je shagon za ta an ya re ka salamu za ta gaya maka inda za ka same shi ka je YouTube ka danna shehu yauri TV duka sidan da tana yi na yaba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tane za ka same shi insha Allah ko zan shiga. Sannan idan kun fara taron buki ko dan mai aure kamar zanen suna hakan ga ko kuma dai haka dai kawai kika ji ana buƙatar a sake cikin shauƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kina ɗaya ga shehu TV yauri shehu yauri sagari kenan sannan Ina zuwa kuɗa kusa ni ma da akwai auren antina da za a. Ina kuma buƙata gaskiya sosai. da kin ga yake da shi kenan ku kiki zaki sani sadi wallahi haka miki kasida da A majalisi ina za a same shi kai tsaye ba sai an da kin je YouTube ne shi zaki ga number shi sai ki kira shi bai da masala ta yi kasida a rani ta yi kasida da kin duba shi kenan ba kuma matsala ki ta kare insha Allah ita kai ma da Gode ko? yawa sai an ta gode Alaiku ina musu ya mu abota kallon asirin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan kina neman kasida sabuwa ki je YouTube channel ɗinmu mai suna shehu yauri TV ga masu bikin aihuwa duka ana gaida su. shehu yauri TV kada ku manta ku danna mana subscribing da ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura kirin